Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata, kun ga wannan collector ita muke kira collector bita zaizai. Albishirin ku mata, ina ba ku albishir da cewa wannan collector duk macen da ta yi amfani da ita za ta ji daɗi, domin babu bora. Ke da bora sai dai ki ga ana yi da izinin Allah. Domin wannan collector ta kwato mana yancinmu da kimar mu a wurin mazajenmu. Duk matar da ta yi amfani da ita za ta ji daɗi insha Allah, kuma sannan za ta san ta yi da amfani da collector bita zaizai. Mazajen da suke fama, na matan da suke fama da larurar faɗace-faɗacen mazaje ko kuma fushi na babu kai da babu dalili, faɗa iri-iri babu dalili ba sisi ba sadada, to alƙashin magana ta zo. Ita wannan collector ana shafa ta ne yayin da ke tare da mai gidanki. Tare da ke mai gidanki za ki zauna ko a falo ko a ɗaki dai, yayin da za ki kasance a cikin gida ba tare da kin fita ba, ana shafa ta. Kuma wannan humra da kuke gani an yi haɗe-haɗen kayanta ne da ƙasashe da dama wanda suka san darajar mazajensu kuma ba sa sake da mazajensu, kamar su Maiduguri, Senegal, Kamaru da Nijar. Yar uwata, sai kin yi amfani da collector bita zaizai za ki gane wace ce maki, kuma sannan za ki gane ashe ma kin yi sake da kika zauna har matsaloli suke faruwa da mazajenku. Na gode sosai, sai kun yi amfani da collector bita zaizai. An gwada, an ji daɗi kuma an yaba. Na gode. Alfarma annabi, matsalar mu ta yanke mata. Na gode.